Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ina aiki da wannan dama in tunatar da kaina da ƴan uwana akan muhimmancin fin karfin harshen mu, controlling harshen mu da kuma fadan abin da ya dace. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya karantar da mu da cewa rabautuwan dan adam na cikin zuciyarsa da harshen sa. Kuma halakar dan adam na cikin zuciyarsa da harshen sa. In mun fi karfin harshen mu mun ci riba. Idan harshen mu ya fi karfin mu mun yi asara, Allah ya kare mu daga wannan. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam iya cewa rahimallahu abdan qala khairan fa ghanim wa sakata an sharrin fa salim. Wannan hadisi iya cikin Sahihul Jami', hadisi na 3496. Na'am. Yace rahimallahu abdan, Allah ya rahama ga bawan da qala khairan, da ya tashi fadan magana sai ya fadi alheri, fa ghanim, shikenan sai ya samu rabautuwa da rahama da tsira, ya samu ganima, saboda an kula da abun da ya fada da girman ladansa a wurin Allah, to kaman ganima ya samu. Na'am. Sai yace baya ga wannan wasakata an sharrin, sai kuma ya kare harshensa daga fadan sharri, fa salim, da ikon Allah sai ya tsira. Wannan ke bayyana mana tsira da halaka na bawa na cikin harshen sa. Wajibi ne mu fadi alkhairi, mu samu ganimar lada, mu kare daga sharri don mu kubuta mu tsira. Na biyu, fiyayyen halitta sallallahu alaihi wasallam ya kara bayyana mana da cewa aktharu khataya bin adam fi lisanihi. Wannan hadisi iya cikin Sahihut Targhib, hadisi na 2872, da cewa mafiya yawan zunubin dan adam yana cikin harshen sa, dalilin abun da harshe ke fada ne a mafiya yawa. Shi yasa Qur'ani ya nuna mana kalma wasu suka fada a cikin Qur'ani, dalilin wannan Allah ya basu aljanna. Wasu dalilin fadan wata kalma kwaya daya, Allah ya tsine musu. So da haka jumla na iya kai mutun aljanna, wata jumla na iya kai mutun zuwa ga wuta. Don haka wajibi ne mu kiyaye mai muke fada, mai muke rubutawa, mai muke watsawa. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya, ni da ku Allah ya sa mu fi karfin harshen mu da zuciyar mu da duk abin da ya kama da wannan. Allah ta'ala ya sa mu wanye lafiya. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.